Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Owando. Takwas kenan 2024. A yanda muke samun labari duk da dai bamu tabbatar da wata majiya mai karfi ba wadda ta yi wannan bayani na cewa ana neman wannan bawan Allah wato dan Bello da wani something. Da wani kiran da muke yi ga gwamnatin Najeriya da ta duba irin wannan yanayi da al'umma suke ciki, sai an ga kamar ba laifi ba ne don wani ya bankaɗo wani asirin da ake zaluntar 'yan ƙasa. To duk abin da ake zaluntar 'yan ƙasa don wani ya bankaɗo shi ya tono asirin shi, ganin nake to ya kamata sai a ɗauki mataki a daƙile wannan abin domin kada abin ya ci gaba. Kamar shi ainihin ɗan Bello da ya ga duk da shi ma hawan abin yayi, akwai waɗanda suka yi binciken na asali mun ga su ga suna sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Ajib a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17 kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai sai tacewa domin cire fetur, dizal da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a sai aka zaɓi ƙasar Malta wanda ko rabin Legas bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Legas ba ta kai girma ba za ta iya tace min da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara 2011, babban kamfanin mai na Malta, Enemed, ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tulumbu Junior. Wale tare da iyalan Tulumbu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Owando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙa bayanan. Iyalan Tulumbu sun mallaki kamfanin Owando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Ajib. Yanzu kuma ya karba aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku rude ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tulumbu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya sayi kamfanin sarrafa mai da ajiye min da ya karba aro a shekara 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban kasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya karu. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihunku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta, ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai kasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tulumbu da iyalansa. Kai kuma dan gwata da karambani sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya, ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section. Bayanin cewa sun suka binciken shi kuma ya hau, ganin nake ba laifi bane dan yayi haka. To muna gani a wasu shafuffuka ana cewa wai gwamnatin Najeriya tana neman shi ruwa a jallo. To sai in ga gaskiya yin hakan kamar ba dacewa bane, saboda ai gaskiya ce ya faɗa. Kuma mu duk wanda zai faɗi gaskiya muna tare da shi, duk wani rintsi, duk wani wahala ce dai dama in Allah Ubangiji ya rubuta mutum sai ya sha ta to ita gaskiya ka faɗe ta kawai. Mutuwa kwara ɗaya ce, wahala da ke ba a so a sha, kuma wahalar ma ita ma in ta zo ji yanda Allah ya da rayuwar ɗan adam ba wani abu, kawai da abin da Allah ya daidai ne. Gaskiya duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya a koma ina ne kawai ya hito ya faɗi gaskiya. In ka san wani abu wanda ake yi, ko walau ɓangaren 'yan ta'adda ne, ko walau ɓangaren
tattalin arzikin ƙasa ne wasu ke yin almundahana, suna yin zalunci, suna cinyewa, suna barin talakawa cikin halin ha'ula'i. Ga mabarata na an saka mu mabarata, ƙasar mu tana da arziki wanda ya kamata a taimaki al'umma, amma kirikiri ba za a yi ba, sai dai a kyala mutane suna yawo da yunwa da talauci ya addabi al'umma. Mutane sun rasa inda za su sa kansu, ana yin karuwa, 'yan mata sun koma mazinatan karfi da yaji. Babu yanda za ki yarinya kina kallo mahaifinta yana gani tana zuwa da kuɗi a cikin gida tana ci da su, amma babanta ko mamanta ba zai iya yin magana ba, sakamakon ya san cewar in yi magana abin zai iya dakatarwa, saboda shi bai da halin da zai riƙe su. Ita kuma tana hita tana yin yawon banza, tana yin karuwanci, tana zuwa tana riƙe su, amma kirikiri ba zai ɗaga magana ba saboda bai so asirin ya tonu. To mu duk wani wanda zai hito ya tona asirin wasu azzalumai a cikin ƙasar nan, waɗanda ke amfani da dukiyar al'umma, dukiyar talakawa suna cinyewa, dukiyar da mutum miliyan 150 200 zai yi amfani da ita, sai kaga azzalumi mutum ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu sun murƙushe ta, sun riƙe, sun hana kowa, su biyu sun riƙe daga su sai iyalansu. Sauran al'umma duk wanda zai shiga cikin bala'i ya shiga. To mu gaskiya ba mu tare da wannan, kuma mu har gobe muna kira ga duk wanda zai hito ya faɗi gaskiya, ya hito ya faɗi ta. Dan mutum ɗaya ya mutu, mutum miliyan 100 ko miliyan 200 sun ji daɗi, ai abin alfahari ne wallahi. Ni abin alfahari ne a ce ni na mutu, mutum miliyan kaza sun ci gaba a rayuwarsu. Wasu da yawa za ka ga sun zo sun ƙirƙiri wani abu wanda su lokacin da abin zai fara amfani babu su a duniya, amma 'ya'yansu da jikokinsu na can bayan masu zuwa su za su amfana da abin. To wannan abin gaskiya ne yana matuƙar burge ni, kuma muna kira ga al'umma waɗanda ke mutanen sirri. Akwai mutanen sirri waɗanda suna nan cikin al'umma, in ka san duk inda wani abu yake wanda zai taimaki al'umma, kuma na wani azzalumi ne, wani wanda ya ɓoye shi yana yin amfani da shi kaɗai daga shi sai iyalansa, to yana da kyau, ya kamata dama a fito a gaya ma al'umma, a buɗe ma al'umma, tunda an ce mulkin demokuraɗiyya ne. Kuma ba za mu manta ba, muna ji duk in shugaban ƙasa zai yi magana yana cewa duk abin da zai na ƙara jaddada demokuraɗiyya a Najeriya yana yi. To mu muna jin daɗin wannan magana da yake yi, kuma don haka duk wanda ya san wani abu wanda ake yi wanda ba na daidai ba ne a ƙasar nan, ya fito ya faɗa, ba wani abu ya faɗa. Kuma duk wanda ke neman wani wanda zai faɗi gaskiya a ƙasar nan da sharri, Allah Ubangiji ka maida mashi sharrin shi. Duk wani wanda zai kullo sharri domin ya tinkari wani wanda ya bayyana wani abin da zai taimaki al'umma da sharri, Allah dan girman Annabi Muhammad da abin da ke cikin sammai da ƙasai da gusun da arewa da yamma da kudu, Allah Ubangiji ka maida mashi sharrin shi. In dai shi yana neman wani da sharri, to Allah maida mai sharrin shi. Mai neman wani kuma da alheri, Allah Ubangiji shi ma ya tabbatar mashi da alherin nan. Kuma muna kira hago za mu bari ba, mutane su yi biyayya ga manyanmu, shugabanninmu, malamanmu, sarakunanmu. Ma damar shugabannin ba su kauce ma hanyar Allah ba, in sun kauce ma hanyar Allah kar a yi biyayya gare su. Malamanmu mu yi biyayya gare su in ba su kauce ma hanyar Allah ba, in sun kauce ma hanyar Allah kar mu yi biyayya gare su. Sarakunanmu ma haka. Duk wani komin karanta mutum in yayi biyayya ga dokokin Allah da dokokin da manzon Allah ya tsara mamu, to mu yi biyayya a gare su. Waɗanda ba su yi ba kuma kar mu yi wata biyayya a gare su. Muna kira Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya yi mu maganin fitintunan da ke cikin ƙasar nan. Duk masu ƙulla ma ƙasar nan sharri da ke tumurmura, Allah Ubangiji ya wargaza su. Allah Ubangiji ya wargaza su. Allah ka tona musu asiri. Allah ka wulakanta su. Allah ka takargaza su. Allah ka lalata rayuwarsu. Duk masu neman al'ummar Najeriya da sharri, kowane ne da masu sa hannu da masu ɗaukar nauyin masharanta, Allah ya wulakanta su. Allah ka lalata rayuwarsu. Dan Bello, muna goyon bayan ka akan faɗin gaskiya. Hito ka faɗa, in Allah Ubangiji ya yarda ba wani abin sharri da zai same ka. Muna tare da kai 100%. In Allah Ubangiji ya yarda za mu rika yi maka addu'a. Allah Ubangiji ya kare ka. Allah ya ƙara maka basirar ƙara gano waɗannan abubuwan da suke ɓoyewa, kuna tono su, kuna ƙaya ma 'yan ƙasa al'umma. Mulkin demokaradiyya ake, abinda shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Mulkin demokaradiyya ake, kuma za ya ƙara jaddada mulkin demokaradiyya a Najeriya. Haka suke faɗa. A yi to a yi da albarkacin baki, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Wallahi tallahi da ka mutu a cikin ɗaki, ƙara ɗauke ka aje can wani ya kashe ka. Ba wani abu bane. Mutuwa ko ka ɓoye ko kaso ko kar kaso, mutuwa sai ka yi ta. Fatan Allah Ubangiji ya zauna mu da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ka ba mu abin da za mu ci albarkan manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa